akwai yiwuwar manya-manyan ƙasashe na musulmai wanda musulman duniya suke ji da su kuma suke mugun alfahari da su kuma suke takama da su a dukkan misalan da za su haɗa kai wajen yaƙar jamhuriyar musulunci ƙasar Iran. Hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da jamhuriyar musulunci ta gano cewa duk munafukai ne bisa amana da alƙawarin da suka yi da kuma kallon su ƴan uwa, wanda ta fito firinkili ta nuna munafurcin da suka yi musu wajen goya wa ƙasar Amerikan baya da kuma ƙasar mamaya. Ƙasa ta farko ita ce a Turkiya. Daman tuntuni jamhuriyar musulunci ta san bakin su daya, shi yasa ba ta mata shishigi. Amma ƙasa ta biyu kuma ita ce Pakistan, wanda yadda da amana da makotantaka ya haɗa su da jamhuriyar musulunci, kuma jamhuriyar musulunci har ta taimaka mata wajen bata misalai da kuma kayan fada lokacin da take yaƙi da India. Amma a yanzu gashi nan ƙasar American da ƙasar mamaya suna so su yi amfani da su wajen yadda za su yi su jirge sojojinsu, ko kuma wajen yadda za su yi su haɗa kai wajen kai jamhuriyar musulunci ƙasa. Hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da ƙasar American ta rasa inda za ta ajiye sojojinta ko kuma makamanta a yankin Middle East gabaki ɗaya. Daga ta yi yunkurin ajiye su ba sa awa ɗaya ko awa biyu, jamhuriyar musulunci ce ta tarwatsa su a dukkan Middle East kenan, wanda kuna ganin misali ko a yau din nan ta lalata wasu jirage kuma ta kai hari a wani babban barikin sojoji a Dubai, wanda aka zo aka jirge sojojin American ta tarwatsa su gabaki ɗaya. To fa yanzu misali ya riga ya nuna da kuma canji, ƙasar yankin Middle East ba zai yi ƙasar American ta ajiye sojojinta ko kuma wani kayan fadanta ba, dole sai dai ta juya a Turkiya ko kuma Pakistan. A yanzu haka dubun dubatan jama'a ne suka fito zanga-zanga a babban birnin Islamabad na Pakistan wajen nuna ƙinƙin jininsu da kuma nuna hamɓarar da gwamnatinsu idan har hakan ta tabbata. Amma dai jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar da cewa wa'annan ƙasashen guda biyu a yanzu ƙasar American da ƙasar mamaya su suke so su yi amfani da su wajen tirsasawa yaƙar jamhuriyar musulunci da kuma taimaka musu, saboda har yanzu babu wani abu guda ɗaya na kai taimako ko kuma na ajiye sojoji ko kuma na wani mugun hari da jamhuriyar musulunci ta kai wannan gurin. Saboda haka a ci gaba da addu'a fa komai zai iya canjawa. Munafikan suna koma bangaren su, nagarin kuma suna koma bangaren su. Dama a wannan fadan dole sai dai ka tsaya a gu ɗaya. Duk munafircin ka da iya ɓoye kanka wallahi sai dai ka tsaya a waje ɗaya. Dole sai dai ka tsaya a matsayinka na munafikin musulmi ko kuma ka tsaya a matsayinka na musulmin musulmi. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Allah ya kawo da jamhuriyar musulunci dauki, Allah ya kare ta, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa mana kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai kamar yadda yake nuna mana su, a haɗa da su a tafi da su. Allah sarki, wai abin dariya aka ce yaro ya tsinci hakori. Wai ƙasar Dubai ce take tawaro sojoji, wai za ta jagoranci yaƙi domin a zo a buɗe hanyar Hormuz, a kori dakarun musulunci wato dakarun Iran su kwace hanyar Hormuz domin su ci gaba da kasuwancinsu. Ƙasar Dubai yanzu tana nan tana bi ƙasashe, kowa suna janyewa, tana nan tana bin ƙasashe, kowace ƙasashe da ta tabbatar da cewa suna alaƙa da ita, kowace tana janyewa. Yanzu dai mun tabbatar da cewa iyayen gidanta ne suka sata, kuma daman ta riga ta faɗa za ta iya kashe ko nawa ne wajen yadda za a kai jamhuriyar musulunci ƙasa. Wai ƙasar Dubai nan take dakarun musulunci ko mun ce jamhuriyar musulunci ta tura musu sako, take ce musu to wannan dogayen benayen naku da kuke ji, to kwanan nan fa za su zama Dubai, za su zama kufai. Kwanan nan za a sauke su ga baki ɗaya, Dubai ta koma Sahara ta kamar take a baya, kamar yadda take a baya. Take cewa ba ku ba, iyayen gidan naku ma sun gagare mu baranta naku. Yanzu dai suna nan suna ta kokarin haɗa sojojin, amma dai ba wasu ta yi gaban kanta ta nuna ita gadangadan ta fito gadangadan za ta yi kamar ita Dubai din, har ta fara da sojojinta za a zo a wannan ɗinsu. Ta manta ga ƙasar mamaya can ana fatattaka a gabansu, ga ƙasar Amerika nan ta rasa yadda za ta yi, wai sai ita ce za ta ce ita za ta jagoranta. Allah sarki, wata idan fa wahala ta idan mutum ya fige kashin, idan mutum ya sai kajin wahala aka ce wai dole sai ya fige ta. Haka ne, Allah ya sa mu dace. Ayi mu gani idan tusa za ta